ga kana tsaye gaban Allah. In kana so ka yi ƙarya yadda ka ga dama i ƙaryanka, in kana so zalimci mutane yadda ka ga dama i zalimcinka, in kana so shagiyanka yadda ka ga dama ka shagiyanka, in kana neman ka yi zinanka yadda ka ga dama, in kana so ka yi munafinci ka yi yadda ka ga dama, ƙarshenka ka mutu. Ka mutu. Ka yi ƙarya yadda ka ga dama, ka yi munafinci yadda ka ga dama, ka zalunci bayan Allah yadda ka ga dama, ka ci amanar mutane yadda ka ga dama, ka yi kowane irin ɓarna yadda ka ga dama, ƙarshenka ne kabari ka tafi. Wani za ka je ka iske kayanka. A sa'a yuhasabu fiha nafsa. Time is money. Lokacin da za ka bincike rayuwanka. Zama mu bincike kanmu fa lokacin mu daidaiwa.